Malam Aminu abokina ya ake gari a harakoki. Alhamdulillah. Wai ka ji matsalar da muke ciki kuwa? Menene kuma? Wallahi gwamnonin nan ne yanzu sai a hankali wallahi. Me ya faru? Yan sana'o'in nan da muke ci cikin su sun hana wallahi. Kabari Sun hana goyin, sun hana sai da goyi, sun hana sai da fetur. Me suke so mu yi mu ci abinci? To ni kenan dan cajin da nake ma an hana ni. Har da kai ma? Dukkan hannu. Kai gaskiya ina wallahi sai a hankali wallahi. Ya za mu yi to yanzu? Waide haraka na to Allah saka, Allah ya bada lada, Allah ya kai gaban manzo. Salamu alaikum. Wani kin bada abincin nan ne? Kin bada? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Abincin nan cikin tukunyen nan? Wani kin kashe ni? Wannan abincin nan tukunyen nan? Sai na ce ki aje min abinci na ne yanzu kin ba almajiri shi? La ilaha illallah. Wani almajiri? Yanzu ya sha kwana? La ilaha illallah ka zama ba. Abokina Allah kyauta. Kai dai da Allah mu je cikin gari ko To Allah. shikenan abokina mu tashi mu je. Ba magana. Kai Na gode ma Allah ga almajirin da nake nema can. Kai ya ci wuta Allah kiyaye. Abokina ga wata roba nan. Me a ciki? Kai Rangin ce. rage Abokina zo ga wurin zama nan. Ga nan. Allah ya tawaka. Me gida lafiya? Allah, dan Allah ya kuka yi min haka. Kun san ya aka yi na samo? Me muke ma? Wani gida ne mai mutunci, matan nan ta taimaka ta bani ita. Abincin? Na ruwan Mu mu. ga abincin. Kai haƙuri. Mu kici. Kai haƙuri ku Kai. Yaran malam. Abokina zo ne wasu Yaran malam, me ya faru yaran malam? Ya akai. Me ya faru? Baka ji ce ba ko? Sannu ba su ji ma ce ba ko? Na shiga gida wanda ce ma ai ta bada abinci ba kai bane almajirin da aka ba abinci ne ko? Ni ne aka ba. Kai ne ta ba abinci baka ci bane ko? A ga waɗanda suka ci nan. Allah ya taimake kai ka yaro. Wannan abincin wani ta samu shi na samu shinkafa bera zan ajiye bera ya ci. Wani ta dauka ta ba almajiri. Baka ci ba? Ban ci To ba. Allah ya taimake ka. Wa'annan ka ba? Ga waɗanda suka ci nan. Ku aka kuka ci abinci an sa shinkafa bera. Abokina ka ji me yake cewa? Magana me kace? Shinkafa bera. subscribe da liking at Usi Malika YouTube channel and Facebook. Sa'annan a danna ƙararrawa don samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.